Malam ni ne na yi istimina'i, gabana baya ƙarfi. Sanadiyar istimina'in da ne gabana baya ƙarfi. Sannan gabana ya noƙe, in na je ga iyali ba ni iya yin komai. Na sha magunguna da yawa amma sai a hankali. Ko kuma malam ni ne nake da cutar basir ta sa ba ni jin ƙarfi wajen saduwa ga iyali. Ko kuma ni ne nake da cutar sanyi wanda ta sa ba ni jin ƙarfi lokacin saduwa da iyali. To ga wata fa'ida guda ɗaya da za mu ba da amfani da ita, insha Allahu in ka amfani da ita za ka samu afuwa. In ka ga ba ka yi amfani da shi ba ka samu sauƙi ba, to wannan ciwon akwai shi jikinka daskare, dole sai ka yi amfani da magani na flushing ɗin matsalar da kake faruwa da shi. Za a samu ganyen tumfafiya kamar haka, ganyen tumfafiya, furen tumfafiya kamar haka, wannan shi za a cire haka sai a amfani da shi. Za a sa shi ga baki a tattamna, idan aka tattamna